Kada a ce na nuna bambanci ba zan sare ku ba, amma ina buƙatar ku tafi zuwa sharar fage na minti biyu, tunda yanzu kun yi ku tafi sharar fage na minti biyu. A yi sharar fage. Masu sharar fage da Allah ku shirya ku shigo saboda bamu da lokaci. Yau muna muku godiya. Idan ka ji an ce Hausa Fulani, to kalma ɗaya ce ake faɗi. Duk wanda ya taɓa Hausa Fulani to ya taɓa kabilan Arewa. Kansu ɗaya ne kuma haɗe su. To mu tafa musu. Muna godiya. Minti biyu. Wallahi na da Allah nuna min, wallahi tallahi ni ba zan yadda ba, wallahi ina da Allah nuna min. Inda na kira ka zan aike ka zauna kana mun kuka me ya faru? Ana bikin Hausa ta duniya, tsakani da Allah za a ce na aiki mutum in na je Allah ni. Dan auta bai kamata ka ce haka ba. Ya za ka zauna kana mun ka kwantar da hankalinka. Ina ne miki ranar Hausa ko? Zauna zan kunna maka rediyo za ka ji komai a ciki ba sai ka tada hankali. Wallahi ban yadda ba, wallahi ban yadda ba. A yadda ba? A to bari kawai a nemo baba ka wannan lamari ya fi ƙarfi na. Mai gida. Ina ne isan zauna kana mun kuka? Mai gida. Ya mutum yana ciki yana bacci yake kira kike kamar wannan bere ne. Wallahi kaga dan auta zama yana ta kuka wai ya je ranar bikin ranar Hausawa. Iya dan kwallo ba. Dan kwallo. Tana shege munafiki. Wani Hausa kuma muna. Na ce ya zauna ma in kunna masa a rediyo zai ji komai ya ni me ake yi ne a gurin nan ka je biya da musu. Kai juyo nan. Juyo. Wani bikin Hausa ake a garin nan wanda bamu sani ba. Da kake ta ihu za ka je. Baba in ka je fada ka kalli jama'a, in ka je fada ka kalli jama'a kamar wanda ake cewa rabanci ake yi amma kuma gaba ɗaya ce ba zan je ba. A rana Hausa ta duniya wadda sarkin Hausa yake a Gombe. Shi. Zakaru ba, ke ashe yana abin ne? Mai gida ka ce bikin namu ne tun da daga kata da hankali. Ai abin da za a yi taso yaro, ɗan albarka, yawwa abin da za a yi shine. Kowa da kowa yana gurin wannan bikin. Ina kike? Ni mai gida. Je ki tattaro ya naki da awaki da kaji da kowa za mu je wannan. Ha da makota ba wanda zan bari duk wanda na san yana jiki na sai ya je wannan. Sai dai fa matsalar billahi na ga akwai terawa a gurin. Ni kuma ina buƙatar 'yar tera. Shi kuma bikin ranar Hausawa waye ƙyale ai ko bature ne idan ya zo gurin nan za
in san fa ƙara aure zan yi. Sarkin samari ya min alƙawari ya ce in dai na nema yarinya bilal zai ƙara min. Ai kuwa zama daren ba inda za ka je in dai wannan magana ce ta ƙarin aure. In an yi wa mama na kishiya Allah ya tsi kai. Ye, mama ki a gaban ki ake faɗan wannan magana ni ban shirya ƙara anti ba. Ai sai dai mu tafi mu bar shi a nan gurin yadda ake kulla akuya haka zan kulla kafan ka mu tafi mu je ruwan nan. To abin da za a yi shi ne tun da guri ne na manya shi ambasado Nasiru sarkin Hausawan duk duniya ko in ce sarkin Hausawan mu gaba ɗaya ya ce idan na kawo mata zai min aure ki kwantar da hankalinki ba wai zan miki ƙarin auren bane saboda ranar bikin Hausa na duniya ne sai ki dan warwasa saboda soyayyar mu ta farko. Amma za ka min alƙawari daya. Zan koma aikin haji. Zan koma aikin haji. Waye zai tura ki aikin hajin kenan? Waye in banda kai bai ai kana ƙara aure ni kuwa zan tafi. To mu tafi gurin bikin sarkin Hausawa kawai shi ne abin da za a yi kai ka ɗebo komi da komi mu tafi dan jakar uba mai kama da ke a jaka zan same ka haka dan jakar uba anya wannan ba kawunki ne ya ɗauko ba Wani kawuna? Ali Hausa mana To ai ka san wai dan Juma ne da dan Juma dole da ko shi dan gado ai ya ta dan nan gobe. Kin san nan salakin Gombe dan uwanmu ne da shi da dawakin Gombe to duk abin da a ba kallon dangi bane ni ba majinin sarauta ne billahi biyo ni a baya bi a ce miji yana tafiya shi ta gaban gure sarki ya sa Gombe dole lissafin da ya yi wannan fada mai girma da kuke ku taho mu ba ku minti biyu